Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, yan uwa masu tarin albarka, mune maku da kowa fatan alkhairi, mune maku barkanmu da wannan rana mai albarka, ranar Laraba. Mune maku kuma barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka, a wannan nazumi da muke ta gabatarwa insha Allah. In Allah ya so ya yarda, wannan shine sirrin da muka fito da shi a wannan rana. Sirri ne na kasuwa da kiran jama'a da tara jama'a wurin aiki, masana'anta, a siyasance. Ɗan siyasa ne kai za ka iya yin wannan sirri. Ɗan siyasa ne kai za ka iya yin wannan sirri. In ɗan kasuwa ne kai za ka aikata wannan sirri. In ma basarake ne kai kake son farin jinin jama'a, to za ka aikata wannan sirri kamar yadda ake gani insha Allah. In an yi wannan sirri yadda aka ba da shi, to insha Allahu ta'ala magana tara mutane wajenka sai dai a ce alhamdulillahi, haƙiƙa an samu bi iznillahi. Insha Allahu yadda ake wannan sirri, ana rubuta ainihin alam nashrah laka sadraka, tun daga farko har zuwa ƙarshe. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ayoyin nan na ƙarshe in aka fara tun daga alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak har zuwa dai ƙarshen aya takwas ce. Ana rubuta ta ƙafa 19, sai a samu iccen taro. Sai a wanke wannan rubutu, a sa iccen taro a ciki a rinƙa shan wannan rubutu. Wannan hatimi kuma da ake gani ana rubuta shi ma ƙafa 1. Ana rubuta shi ƙafa 1 a rinƙa sha a cikin wannan alam nashrah. Sannan kuma shi wannan hatimi da ake gani, ainihin za a rubuta shi. Za a rubuta shi a bisa ainihin farar takarda. A samu farar takarda marar rubutu, marar zane, a rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gan shi. Idan aka rubuta shi kamar yadda aka gan shi haka, to ainihin sai a samu turaren sandal. Turaren sandal. Sai a samu turaren sandal ko binta Sudan, sai a sanya ma ainihin ta takaddar. Sai a sanya ma takaddar ko a sa alƙalin goma a shafe takaddar. Sannan sai ka samu zare, sai ka naɗe ainihin takaddar. In kana da iko ka samu ƙasa ta babba hanya da babbar kasuwa. Idan babu haka ɗin ma ya yi, to sai ka sanya ainihin wannan takarda a bakin ƙofar shagonka ko a bakin ƙofar ɗakinka ko a bakin ƙofar gidanka ko a bakin ainihin inda kake zama, ko kuma ka sanya ta a aljihu. To insha Allahu duk inda aka ajiye ta, to Allah zai tara ma jama'a wajen albarkacin sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Muna taƙaitawa a nan saboda ƙarancin lokaci. Wassalamu alaikum.